Barkanku da zuwa wannan tasha tamu mai suna NTG1 TV, tasha mai gaskiya da tarin albarka. Muna roƙonku da ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu. Wannan ƙarar bindiga ta lale marhaban ce ga bako wanda Malam Halilu shugaban 'yan ta'addan arewacin Najeriya ya yi mana irin abin nan da akan ce gani ya kori ji. Dalilin daukan bindigar nan mu makiyaya ne. Kasan nan tana da mai, tana da komi, tana da arzikin komi, ba a yi da mu, ba mu da karatu, ba mu san komi, ba mu da tsaro, ba abun da ake muna. Mu ake kashewa kuma mu ne ake ba da labari, mu muke kashewa. Rajab ya kuma bayyana takaicinsa game da soke kasafin da Janar Sani Abacha ya saba baiwa Fulani makiyayan Najeriya. Jim kaɗan bayan rasuwarsa aka daina. An yi sulhu da ku a baya, ƙura ta lafa, daga bisani aka koma gidan jiya. Shin ko an saba muku ne? An saba mana, ka yi sulhu da mutum kuna rigima ka ce ku bari. An bari ga matsalar da ya sa. Na gaya maku wannan matsalar, sannan sai ya dawo. An kawo mu cikin daji an aje nan ga haka ake yin sulhu. Ka yi sulhu da mutum ka aje shi daji ka bar shi da bindiga bai da abin da yake shi ya zai maka. Mutanen na inda kuka gan mu nan wani yanzu ya shekara 10 bai san inda gidansu yake, bai san inda yan uwan shi suke, daga shi sai bindiga daji yake. Ka yi sulhu da shi ka koma cikin gari ka zauna ka bar shi daji da bindiga da kartush da abun ga da ammunition, ka bar shi ya zauna cikin daji bai da abun da zai ci, me za ka yi da shi? Abun da muke bukata yanda suke daukan diyansu aiki, su zo su dauki makiyayan nan aiki su sa diyansu karatu, abunda kasar ga abunda ake yi a ƙasa yanda suke sani mu ma mu sani haka. Me yasa ya kawo muke rigima? Saboda rashin karatu. Babu dabba, ina wurin kiwo, babu wurin kiwo, sun amshe daji sun sare, babu burtolin da zamu. Kada ku manta da ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu.